kai ba na mantawa lokacin da muna yakin tabuka wallahi hada ya arna na rika kai na rantse da Allah ko ku zo ku kalli nishadantarwa wa ike tunanin shagiri girbo yayi baya ina nan akan soyayyar manzon Allah domin ita ce ta jawo min daukaka kuma in Allah ya da masoya annabi za su bi ni su kalle ni a cikin wannan ayyuka namu kuma kai ba rediyo ba sai hauka ya aka ne faru ai mun gani ai hauka ya dawo Allah alquran hauka ya dawo me ya faru ga mu ai mun ga maka ai in ma kana da hawan jini to yanzu ya girgir ba zai sauke mai ce akai mun ka mutu ban mutu ba Allah alquran kai kasa corona ce ta kai Allah alquran to abinda nake amma yanzu sunan shafin nan naka da nake ji a rediyo ya dawo wani ya dawo ya girgirbau sele na rantse da Allah ya dawo yanzu saboda dariya sai kun cika aljihun ku da yau alhamdulillah yawwa ina masoya na fadin duniya ga ni ga mahaukaci na Allah baka na sha girgirbau sele ya bude sabon YouTube ɗinsa duk mai san kalle shi yau da kullum kalle shi yau da kullum ci dariya yau da kullum dau dariya ba dan uwansa ya dau dariya ga abokinsa to ka zo sha girgirbau sele sabon YouTube ɗinsa a online domin kallon ban dariyar ka da ya musu kuma yawa na gane dawowa ke billahi la ilaha illa zan sai da gona aure ki Allah ya sai da gona ke su tubi ayu zahiya from zahiya maza English prof koko dai kin ci kai wai me ma da ya ce za ta rena hankali Allah alquran wallahi sai da gona gano lokacin da kaje Abuja me faru wai kana ji ko wai an ce na kawo na ce gahi ina ATM na ce gahi kaga ce ta idan ma kace ga 200 ba ko kwabo to da kada gida amma bakin ciki ya kai ka da na gida na je na ce babban gona aka ce 300 na wani na ce kai inna lillahi na yi sabani da wai abin da nake so zuwan ka hotel din nan ya haka kare wai yarinya ta ganna hotel ce hu ayu kai waye ce a duniya ne suna na ya gini girbo amma me yanda kika ce ta ce kai yaro ba fa a aljanna kake ba Allah ka ganka a hotel sha girgirbau sele kai ranar da na je na yi ga hotel kaza ta ci uwarta Allah alquran amma ka san kama giya inda ka san ba su ka giya ba Allah inda ka san ina ya ga tsohon zanan matata Allah ka nake cin uban kaza Allah kaza wai da ta ihu ce na ba kyakkyawan makoma ba wai da ka da gida dakin matar ka kaji ne na je da na da dakin mata na ji kamar a mai garin jaki a dan girman Qur'ani yanzu ka gaya musu ta girgirbau sele yawa to sele ya da aiki da bakin sa kamar bai fas din mai bin sele ina tunanin sele ya kwanta dama to sele yanzu ya sha ruwa ya dawo aiki kan aiki a huta a dawo yanzu kenan duk wa'ancan account din da ake sawa kenan na bogi ne wancan YouTube din sunansa shaka tafi yanzu sunan wannan YouTube din a sele sha girgirbau enterprises Allah mai turanci kake yi ai turanci Allah bature da ya ga baki na dama na ta yi ka tuci turanci wa sha girgirbau sele shine sabon YouTube ɗinmu garanti gangariya kenan